اقدر شو مروتان سنة وعاتك كما بيمتك أمي همانشي قدر وانا ما كلتشي كما وانده جوكا ما بيبين شغن بيم بيم اقدر شو كبيوم ودنجون وانا سنة وعاتك أمي همانشي قدر أما كابنا ينكا شو وانا منيز وانكا na farko ne hau na farko nan ta shatam mana subscribe lakin da kuma kamar kan ne daga mun dora muku da wasu shirye-shirye za a yi muku alamar sanarwa ba iya wannan shiri ba tsoron pinapinan kane duka za ku gana ina ga ku ga muna iya bakin gwagwaron gwagwaronmu don duk maga kawo ku wani abin da zai ilmantar da ku kuma ya nishadantar ya faɗakantar ya nishadantar da yan kallo da kuma sauraro mun gode da abin wannan shi za mu ke cewa za ku ci gaba da yin subscribe like da kuma comment saboda ta yadda zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu ba a yi muku alamar sanarwa kuma ba iya wannan ba sauran fina-fina kane duka za ku ga muna yin iya bakin gwagwaron ƙoƙarin dabbe mu ga mun kawo muku abubuwan da muka tabbatar da za su ilmantar kuma su nishadantar su farakantar da masu sauraro mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na bibiyar mai kuma jin duk wasu shirye-shiryen masu matuƙan nemanci a gare ku a gare mu mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da irin ayarwan haɗin kai da kuke na bibiyar mai kuma jajirce mai da kuke na jin duk wannan kawai a ƙasa na jin duk wasu shirye-shiryen na jin duk wani shirye-shiryen baki ɗaya mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske shi yasa muke ce muku in kun san wannan ne zan ku na farko wannan tashar damu ku mana subscribe like da kuma comment mun gode matuƙa ƙwarai da ƙara ba mu haɗin kai da ku kai na bibiyar mu kuma tuntuɓar su shirye-shiryenmu mun gode matuƙa ƙwarai.